Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai albarka Fatahi Herbal TV. Idan wannan shine ziyararka na farko, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna mana liking, domin wannan shi zai bamu dama mu ci gaba da kawo muku bayanai akan magunguna da tsirrai. Kamar kullum idan ba ku manta ba, muna muku bayani, muna ba da fa'idodi akan abin da ya shafi magunguna da tsirrai, a wani lokaci ma har da ma'adinai. Kamar yau za mu yi bayani akan wato ainihin maganin rage ƙiba. So da yawa mutane suna buƙatan ƙiba, musamman mata, amma daga bisani sai ka ga ƙibar ta zo ta musu yawa, su rasa yadda za su yi. To ku bi mu a cikin wannan channel mai albarka, insha Allahu za mu muku bayani. Domin wayansu, musamman mata, sukan samu wannan matsalar ne daga yayin da mace take buƙatar tazarar iyali. In ta je aka mata allura a asibiti, wannan yakan haifar wa mata da yawan ƙiba, da kuma yawan hutu ma yana haifar da ƙiba, da kuma yawan bacci. To ga wanda dai Allah ya jarabce shi da wannan matsala, kuma yana buƙatan ya ga ya samu sauƙi, ko ya ragu, to ku bi mu a cikin wannan channel mai albarka, ku ji bayanin da za mu bi, ku riƙe bayanan dalla-dalla domin amfani da abin da za mu faɗa. Na farko, abin da za mu nema wajen haɗa wannan magani na ainihin rage ƙiba shine ararraɓi. Ga wayanda suke ƙauyuka sun san me ake kira da ararraɓi. Idan kai ɗan cikin birni ne, za ka iya zuwa gurin da ake sai da magunguna. Idan ka tambaya da Allah a baka garin ararraɓi, za a baka. In kuma baka samu garin ba, za ka iya siyan sassaƙen ka daƙe da kanka kai garinsa. Yadda ake haɗa wannan magani shine, za ka ainihin samu gwangwani biyu na garin ainihin ararraɓin. Idan ka samo gari gwangwani biyu na ararraɓi, za ka samo gishiri wanda ake cewa gishiri bezat, ainihin gishiri natural gishiri, wanda ba mai chemical ba. To da shi za ka yi amfani. Idan ka tashi, za ka ɗibi gishirin na teaspoon, ka haɗa da wannan garin ararraɓi gwangwani biyun nan, ka cakuɗa shi. Idan ka cakuɗa shi, za a riƙa amfani da shi teaspoon safe da yamma a ruwan shayi ba madara. Amma a tabbatar idan aka zuba, a samu ruwan shayi mai zafi sosai, ko ruwan shayi ma wanda yake da ainihin dafaffen ruwa, a zuba shi ya samu kamar minti 10 kafin a sha. Haka za a yi safe da yamma har sati 2. Ga wanda kuma yake so ya amfani da wannan magani, kuma yana da matsalar hawan jini, to kar ya yi amfani da wannan gishiri da muka ambata a baya. Abin da za ka yi amfani da shi shine alimun. Idan ka samo alimun ɗin, za ka daƙe alimun ɗin ya zama gari sosai yadda ya kamata. Za ka kuma amfani da wannan gwangwani biyu na garin ararraɓin da muka yi bayani. Sannan sai ka ɗebo teaspoon na wannan garin alimun ɗin, ka zuba a ciki. Wannan bayani da muke yi shi akan wanda yake da matsalar hawan jini kenan, shine zai amfani da alimun. Amma idan ka tabbata baka da matsalar hawan jini, to za ka yi amfani da wannan gishiri bezat, shi ya fi, kuma ya fi fa'ida, ya fi kawo sauƙi cikin gaggawa. Saboda haka, a nan gaba akwai kuma wa'inda su kuma ƙiban suke so. Allah sarki. Wa'inda suke buƙatan ƙiba, su kuma insha Allahu ku ci gaba da bibiyan mu. A shirye-shiryen mu na gaba, za mu kawo muku bayani yanda ake haɗa maganin ƙiba, saboda akwai wasu suna nan suna buƙata. Insha Allahu ku bi mu a cikin wannan channel mai albarka, za mu muku bayani na sinadaran kimiyyar zamani, wato na gargajiya, wanda za ku yi amfani da shi domin ainihin haɗa maganin da zai ƙara muku ƙiba. A huta lafiya.